Assalamu alaikum ‘yan uwa masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A saƙonmu yau na goron Juma'a insha Allah za mu ɗora kan karatun da muke yi na Akhlaqul Mustafa, wanda insha Allah muna babi na 13 ne insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yahussu ala birril walidaini sallallahu alaihi wasallam. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya husu ala birril walidaini, yana karfafawa, ma'ana yana kwadaitar da sahabbansa akan biyayya ga iyaye, saboda wayo harrimul uquqa, sannan kuma yana haramtawa sahabbai da kuma mabiya sabawa iyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannatu aqu, wanda yake saba wa iyaye ba zai shiga aljanna ba. Yawa, sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yazkuru fihi wa'ida shadida, sannan yana tunatar da sahabbai irin narkon azaba mai radadi da za a yi wa mai saba wa iyaye. Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance wa ya amuru bi satril aurati, yana umarni da mutum ya suturta al'aurarsa, bi ma'ana ya suturta kansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa yazummu tattaba'a auratin nisa'i, sannan sallallahu alaihi wasallam yana kyamatar mai bibiyar baiken mutane, wanda shi dole sai ya ga zirken mutane, ma'ana sai ya ga aibin mutane. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kyamatar mutumin da shi babban burinsa ya ga laifin al'umma sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗabi'a ce ta annabi Muhammadu. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance ya bada gaskiya da Allah da ranar lahira, yace fala yu'zin jarahu, kada ya cutar da makocinsa sallallahu alaihi wasallam. To kaji, wanda ya bada gaskiya da ranar lahira kada ya cutar da makwabcinsa. Makoci ku ya dangana ko makocinka na gida, ko makoci na kasuwa, kai ko makocinka na ka shiga mota ne, kai kana kujerar na yana wannan kujerar, to ba a so ka cuce shi ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗabi'a ce ta shugaban halitta annabi Muhammadu. Wal yuhsin ilaihi, sannan yace ka kyautatawa makocinka. Akramukallahu, kana da kuɗi a aljihunka, ya mika kuɗi a mota, ka sai fiya wata kwaya ɗaya don abin nan, kawai ka ce bismillah. To a fiya wata guda ɗaya ina za ka yi makocinka bismillah? Kaga ai ka so kanka. Amma tunda kana da kuɗi, in dai kuɗin ya wadata, sai kwaya biyu da kawai makocin naka ɗayan ka gani, zai ce ma ya ka bar shi? Ai zai ce ka bar shi ba, amma ka sai kwaya ɗaya, ina za ka zuka ka ba shi zuka? Kaga wannan an so rowa. To da haka yan uwa, sallallahu alaihi wasallam abin da yake koyar da mu, yace wa yuhsir ilaihi, ka kyautatawa makocinka. Sannan sallallahu alaihi wasallam wakana ya kasance ya amuru bi silatir rahimi, yana umarni da a sadar da zumunci sallallahu alaihi wasallam. Shugaba yana kwadaitarwa akan zumunci, domin sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa iya riko da kuma aiki na zumunci sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa wanda yake sadar da zumunci, ubangiji zai yalwata arzikinsa, zai tsawaita kwanansa, inji shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan wayahussu ala qara'i hawa ijil muslimina, sannan sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam yana karfafawa ko kuma yana kwadaitar da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam ala qara'i hawaijil muslimina, akan su dinga biyan bukatun yan uwa musulmai. Ta wannan fuska, ai bi idqali tururi alaihim, na shigar da farin ciki a cikin zukatansu. Shine duk inda aka zauna, kawai za ka ga sahabbai daga an zauna sai a kama tarihin annabi Muhammadu, saboda kawai a farantawa rai, a farantawa zuciya sallallahu alaihi wasallam kenan. Sannan washafaqati, sallallahu alaihi wasallam, da kuma tausayawa juna sallallahu alaihi wasallam, shine ceto kenan. Washafaqati ala nasi, da kuma tausayawa mutane.
kai ba iya ma mutane ba, wal hayawan, har da dabba, ma'ana nau'i na dabbobi. Wasa'ai, wasa'ai da ƙoƙari fi masalihil jami'i, wato cikin sulhu na dukkanin wani misali, ma'ana sulhunce na jama'a, da ƙoƙari a cikin wannan tsarin. Sallallahu alaihi wasallam yana da wannan, kuma yana kwaɗaitarwa akan haka. Sallallahu alaihi wasallam, mun gode. Yace wal islahi bainan nasi, da kuma yin sulhun a tsakankanin mutane. Sallallahu alaihi wasallam shugaba ya kasance yana yawan yin wannan, domin Allah yana faɗa a Qur'ani yake cewa wa sulhu khair wa uhratil lanfusish shuha wa qubuli i'tizari man i'tazara, la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kaji shugaba, mun gode. Shugaba yake cewa wa qubuli, shugaba ya kasance wa qubuli i'tizari man i'tazara, yana karbar uzurin mai uzuri. Baka ji irin namu ba irin nasu bane, muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baka ji namu ba irin nasu bane, wato wa qabuli i'tizari man i'tadara, yana karbar uzurin mai uzuri. Muhikkan gaskiya mai uzurin ya faɗa, kana au mubdilan, ko kuma ma ƙarya ya faɗa. Annabi Muhammadu alimul gaibi wa shahadati shine, wallahi ko ƙarya ka faɗa ko gaskiya ka faɗa ya sani, amma hakan yana karɓar uzurin mai uzuri. Haƙƙun yake ko mubdilin yake, gaskiya yake faɗa ko ƙarya yake faɗa, haka zai karɓi uzurin mai uzuri. Yaya kana karɓar uzurin jama'a? Sallallahu alaihi wasallam. Nan mai gini ko mai abin nan kuka yi alƙawari da shi, sallallahu alaihi wasallam, bai zo ma ba sai ka je kana ai kaza ba ka san uzurin sa ba, kila ma mata ce ta aihu yana can asibiti. Allahu, to da haka yan uwa, Allah bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu tsaya a wannan babu insha Allah, sai sati na gaba insha Allah za mu ɗora a wannan littafi da yake bamu kyawawan ɗabi'u na shugaban halitta Annabi Muhammadu, dangi annabin da yi.